A maza da mata, yara da manya ma'abota kallon fina-finan kamfanin Yusuf Zamani Record, ina yi wa kowa da kowa barka da wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, wanda ku fi sani da Yusuf Zamani, CEO na kamfanin Yusuf Zamani Record. So a yau zan yi amfani da wannan damar ce domin isar da sako kai tsaye ga mabiya wannan kamfani na Yusuf Zamani Record, musamman masu son su yi tambaya da kuma neman ƙarin bayani akan fina-finanmu, musamman masu dogon zango kamar Malin, Fashin Magarkama, Wata Duniya, So, Maya, 'Yancin Mata, 'Yar Jagaliya, Zina da kuma sauran fina-finai namu manya masu dogon zango da kuma ɗaiɗaiɗaiɗai da muke kawowa. So mun buɗe wani YouTube channel ɗinmu mai suna Lissafi TV, domin ta nan ne kawai za ku ke zuwa kuna yi mana magana, kuna sauraron dukkanin bayanan da muke kawo muku da wayanda suka shafi wannan kamfani, musamman wayanda suke yawan kiran wayoyinmu suna jin ba sa shiga, wasu ma su ji ba a ɗauka ba saboda yanayin aiki. Idan muka ci za mu ɗauki wayan kowa, to ba za mu samu damar yin aikin ba. To saboda haka sai muka yanke shawarar cewa mu buɗe wani YouTube wanda da mu da masoyanmu za mu ke taruwa muna tattaunawa akan duk wani al'amari da ya shafi harkan fassara na wannan kamfani. So saboda haka muka buɗe Lissafi TV. Kowa ya ɗauki wayarsa ya shiga YouTube ya rubuta Lissafi TV, da ya rubuta zai ga Lissafi TV Yusuf Zamani Record, ya yi subscribing, ya danna ƙararrawa. Duk ranar Lahadi insha Allah rabbi misalin karfe 7 za mu ke ɗora bidiyo. Ku ke bin bidiyon ƙasan wannan bidiyon, saboda a YouTube ɗin za ku akwai fina-finai Hausa fim haka kamar irin su Lissafi, Ciwon Ido, Rayuwarmu da sauran fina-finan Hausa a YouTube channel ɗin. So idan kana son kai tambaya akan abin da ya shafi fassara, to a ƙasan irin wannan bidiyon za ka ke yin magana. Kada ka je kai magana a ƙasan wani fim ɗin Hausa kai tambaya ka ji ba a baka amsa ba. Ka zo kai tambaya akan wannan ƙasan wannan bidiyo, shine za mu baka amsa. Mun san kayan magana ne akan abin da ya shafi fassara. To saboda haka dan Allah masoya, duk wanda yake son ya ji shin muna fassara fim ko mun dakata, shin mun je hutu ne, menene, duk dai wanda yake son ya samu wani bayani to yake bibiyan mu duk ranar Lahadi yana sauraron wannan jawabi da nake yi kai tsaye zuwa gare ku. Kuma insha Allah rabbi duk wanda ya yi mana tambaya a ƙasan wannan bidiyon za mu duba kuma za mu ba shi amsa. Idan na bayani ne kai tsaye, in ta kama ma zan zauna kamar ita na zauna a haka ne bayani na warware muku dukkan wani al'amari. Saboda haka dan Allah ku ci gaba da bibiyan wannan kamfani namu na Yusuf Zamani Record, kuma dan Allah 'yan downloading ku ke yawan siyan fastan wannan kamfani, domin hakan ne yasa muke samun kwarin gwiwan kawo muku fina-finai. Idan ba ku siyan fastan, to mu fata nan ne kawai muke samun kuɗin shiga yanzu a harkan fassara dai zuwa gare ku. Ta nan ne kawai fasta za ku siya mu karu. In dai ba ku siya fasta ba, to ba ce za mu samu kuɗi daga gare ku. To saboda haka da Allah ku ke bibiyan kamfanin nan, ku ci gaba ku yi subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Lissafi TV. Duk ranar Lahadi ku ke hawa. In kuna da tambaya, in kuna neman ƙarin bayani, ku yi rubutu a ƙasan wannan bidiyon da nake yi duk ranar Lahadi. Da Allah insha Allah rabbi mu kuma za mu duba, za mu amsa muku. Ku tambaya duk tambayar da za ku yi da Allah, amma kuma mu sani cewa ɗan adam ajizi ne. A dinga yi mana uzuri kamar yadda mu ma muke muku uzuri ake mana, saboda duk yace mu kai da san mu faranta muku rai. Wata ran za ku ga mun yi abin da ba ku ji daɗi ba, to ɗan adam kenan. Haka kuma wata ran dole za ku yi abin da zuciyarmu ba za ta ji daɗi ba, to amma za mu yi haƙuri mu ta jurewa. Ku yi subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Lissafi TV karkashin kamfanin Yusuf Zamani Record. Duk wani mai son ƙarin bayani ko mai tambaya ko menene ma dai, kawai ka yi comment a ƙasan wannan bidiyo. Insha Allah rabbi za mu duba, za mu ba ku bayani.